Sama da makonni biyu kenan mazauna birnin Yola fadar gwamnatin jihar Adamawa da ma wasu jihohi da ke arewa maso gabashin Najeriya ke fuskantar karancin wutar lantarki. Hakan kuma ba shi rasa nasaba da yadda wasu ɓata gari suka fasa turaka da ya kawo wutar lantarkin, kamar yadda kamfani da ke dakon wutar lantarkin TCN ya sanar. Bisa wannan batu mun tattauna da wasu mazauna birnin Yola domin mana bayani ta yadda wannan matsalar ta shafe su. Sunana Hussein Yusuf. A gaskiya dai rashin wutar nan ya yi affecting namu a wurin aiki sosai game da rashin fawa, don muna amfani da fawa wurin tada injin mu akwai wuta, in ba wuta kuma muna sayan gas, kuma gashi yanayin da mai yanzu ya zo ya yi tsada. Ko maganar matsaloli da muke samu na rashin wuta na biyu shine aikin da muke yi a nan wuri ne wanda yake daukan zafi, sannan kuma ba mu samun ruwan sanyi da kayan sanyi muna sha don mu samu energy mu yi aiki. Na biyu, na uku kuma akwai maganar cajin waya. Kamar ni ga gani manaja ne, dole ina zan dinga kiran kwastomomi na, so ina samun matsala na wurin cajin waya na ma shi ma wannan. Mu dai kiran da muke ga gwamnati shine muna so gwamnati ta sa mana hannu ta taimaka. Mun san dai ne ba yanzu an ce kamfani ne, amma gwamnati tana iya sa hannu ta nuna taimakonta, don duka mu da kamfanin da mutanen cikin garin gaba ɗaya muna karkashin gwamnati ne. Kaga yanzu kamar misalin yanzu ruwan sha irin fiya watan nan haka, da dai kaga naira 10 ne ake sai da shi, amma yanzu dan wanda zaka samu ka ji kamar makoshin ka ma sai ka je wani gurin masu imani ne suke cewa 250, wani gun wallahi guda ɗaya naira 50. Kamar dazun da na siya ma 3 naira 100 aka sai da mu. Misalin amalanken ruwa ita ma haka, yanzu amalanken ruwan nan wani gurin 2000, wani gun 1500, masu imanin su ne suke sai da naira 1000. To wallahi wannan al'amari na kasar nan yanzu babu abin da za a ce sai dai kawai addu'a, sai dai kuma manyan nan su duba wannan tsarin. Bayan jin jawabai ta bakin al'umma da ke nan arewa maso gabashin Najeriya, to mun taso takanas zuwa inda wannan iftila'i na matsalar wutar lantarki ya faru, wato a jihar Bauchi, inda a yanzu haka kamar yadda kuke ji da kuma gani a bayana jami'an da ke kula da bangaren wutar lantarki suna kokarin ganin cewa sun hada wutar lantarkin. Amma har ya zuwa yanzu wasu mazauna shiyar arewa maso gabashin Najeriya suna da kokawa da kuma matsin lambar cewa aikin na tafiya hawainiya, yayin da shi kuwa kamfanin dakon wutar lantarki na TCN yake cewa nan da ranar 27 ga watan Mayun wannan shekarar za a dawo da wutar lantarkin kamar yadda aka saba amfani da shi a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Akwai kalaman da shi ministan wuta ya faɗa, wadda muna nan muna korafi cewa ya nemi ahuwan 'yan Najeriya, domin ya ce idan ba a shirya biya kuɗin wuta da tsada ba za a ci gaba da zama a cikin duhu. Wannan kalman bai mana daɗi ba, kuma muna ganin cewa shi kaban bai da capacity rike wannan ofis, ya kamata shugaban ƙasa ya dubi a kai. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, mun gode kwarai da gaske. To yanzu dai abun jira a gani shine alkawarin da kamfanin dakon wutar lantarki na TCN ya dauka na cewa zuwa ranar 27 da wannan watan na Mayu za a gyara wutar lantarkin domin komawa tangaran kamar yadda aka saba. To ko hakan abu ne mai yiwuwa? Lokaci ne zai iya zama wa alkali.